duk wanda ya san cewa yana mining na B network to ya ruga da gudu ya je KYC. Ka tabbatar da ka je ka yi KYC jama'a, dan girman Allah duk wanda ka san cewa yana mining na B network ka gaya mai cewa fa ga sako an ce kowa ya je KYC. Ya je cikin email ɗinsa zai ga B network sun tura mai da sako sai ya danna sai ya shiga iya fuska shi zai sa. Ka je gaban gulab ka ga ina gaban gulab kawai da ka je wajen kana sa fuskar ka ya dauka kenan, saboda su ma sori suke za a ba kowa kuɗin sa, da sai ka sa ID card amma yanzu ba sa bukata ka sa ID card. So wannan shine kakai a cikin duhu a cikin haske za ka yi, kun gane? Dan Allah ku taimaka duk wanda ka sai yana mining na wannan mining din ka ce mai je. Abin da sa nake ga muku wannan abin kun san na muku alƙawari na ce idan na kawo muku mining tun daga farko har zuwa ƙarshe zan nuna maka yadda zaka cire kuɗinka. So gashi an zo kan gaba. America yanzu zaka tayi sanarwa. Yawwa America ta yi sanarwa domin kuɗin yanar gizo-gizo, kuɗin da muke ganin cewa wannan mining da muke da na ga muku su ne za su zo su zama kuɗin duniya. So lokaci fa yayi, lokaci ya gabato. Idan baka yi KYC ba babu yanda za yi ka amfana da coins ɗinka ko da guda miliyan nawa ka tara. Dole sai an tabbatar da kai mutum ne, domin akwai masu buɗe account 4, 5, 6, 7 ma doka ne, one person one account. So dole ka je kai KYC, know your customer. Ba za ka tura ma wani kuɗi baka san kowaye ba. So shi ma wannan haka ne. In baka KYC ba na fita yakin ka kakka zo ka ce ban gaya ma ba. Sannan abu na biyu, mutane da dama ina yawan gaya muku cewa ka zo kai mining ka samu kuɗi, ka samu jarin da za ka yi wannan, amma duk abin da za a ce maka ka sa kuɗi to kaffa ka sa kuɗin ka. So yanzu haka ga wani abu nan an je an sa kuɗi an gudu da kuɗin mutane, an gudu da kuɗaɗen mutane. Ina yawan gaya muku wannan abin, duk abin da za a ce sa kuɗi ko je ki sai da kayan ɗaki ko je ki sai da gonarka, idan kai wannan gangancin zaka wayi gari a gudan maka da kaya. Dan haka bari ku ji, ku saurara ku je, gashi nan an gudu da kuɗaɗen mutane duk sai kuka suke yi. Office din su ne a gulguje gayi nan ana Allah shi kyauta. Gayi nan suna ƙwari koya aka yi na sanar da purpose office din. Yawa CPM dai sun gudu, mutane sun gama sa kuɗin sun arce. Shekaran jiya ne postin a Facebook ɗin da nake ce muku ku kiyaye ka ku shiga. Yan scam ne aka dinga ai menene to gayi nan dai nan gayi nan dubban mutane ne gayi nan, maybe sun zuba kuɗaɗen su ne to sun dai arce gayi nan. Yawa an zo office ba kowa a cikin office din. Ba an ce a ƙauye ko wasu ma duk sun sai da gonakin sun zuba kuɗin a ciki. To ga yanin sun gudu da yanzu an zo office, sun zo office din ba komai, ina sun zo su cika kuɗin hidiman sallah ne to ba komai a office din. Wani ma dan haushi an ganda menene ake cewa signboard din nasu ya cire ya tafi da shi a madadin kuɗin shi. Kafin wannan an yi alpha, an yi insinuation, an yi MAM, an yi catalyst, to wallahi last week nake cewa ku daina sa kuɗi da an yi sa kuɗi sun gudu, an sa kuɗi sun gudu. Ni ba ma taɓa san nan da office ɗinsu ba. Shekaran jiya wani ke ce mun ya sa 165 amma yanzu ya cira gaba. Ina ce mishi to idan kuɗin ka ya dawo kakka sa ka ce kuɗin ka. To ƙauye ko an ce a ƙauye ku sun sai da gonakin sun zuba. An ce a ƙauye sun sai da gonakin sun zuba kuɗi. To ga nan dai yanzu ba inda za a yi abu, mutane sun tsaya sun zuba kuɗi wallahi sun an ce. Wasu mutane sun cika kuɗin sai saboda hidiman sallah. Yawa ga wani ya ɗauko tebur ɗin, wajen ya rage zafi. Ya ɗauko tebur don ya rage zafi. Malam nawa suka tafi ma da shi? Nawa suka tafi ma da shi? Na samu shayi ban gama mu je. Wani shi wani baba tana banza. CPN dai sun alce Allah shi kyauta. Ana ta neman kayan ofis din nasu. To amma me sai ga sun tafi da miliyoyin kuɗaɗe. Wayanda suka zuba kuɗinsu a CPN sai ku ɗauki kaddara. Wallahi sai ga sun gudu.
ka tafi cikin Play Store ka je ka rubuta wannan sunan kamar yadda gashi a rubuce a cikin Play Store. An ka rubuta zai fito, idan ya fito ka yi downloading, bayan ka yi downloading ka yi install din shi, so zai nuna maka cewa wani rubuce a kasa an sa okay ko ka danna okay nan. In ka danna okay, so zai ƙara nuna maka cewa allowed sai ka ce yes allowed. Zai ƙara nuna maka allowed sai ka ƙara danna allowed. Ka gane? So daga wannan wanda zai nuna maka Google sai ce ka zaɓi email ɗin da kake so kamar da okay sai ka danna. Continue sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi sai ka danna. Bayan ka danna zai ce ka rubuta sunan da kake so ka yi amfani da shi. Za a ce ka rubuta sunanka sai ka rubuta sunanka. Bayan ka sa sunanka ka sa sunanka za su ce kuma ka sa user ID. User ID ma'ana sunan banza nickname. Kamar ni a misali sunana Haruna amma ina amfani da Chizo 12 a Beli kenan. So sai ka sa kai mana kan sunanka Musa ne zaka iya sa Takonaje 1 ko Takonaje 7. Idan sunanki Rabi ne to kinga zaki iya rubuta nickname ɗinki shine zai kasance ila Rabaitu 2 ko Rabaitu 3 ko Rabaitu 5. A misali nake baku nickname kenan suna da number. In ka sa kai to wani ya riga ka sa wannan sunan. Kun gane? So wannan kenan. Nan wannan kuma za a tambaye ka waye gayyace ka sai ka sa sunana Chizo 12 yadda ka ganshi a rubuce. In kuma ne gayyace kai ka sa shi. So abu na gaba shine nan ka wannan abin da sama kai na ka danna all agree sai ka zo kasa a yayin na karshe da sai ka danna agree. So bayan ka danna agree shikenan. So daga nan kuma ka gama. Ka gane? Sai mining nan wadan mining ne. In ga dan ya danna nuna ka danna mining. Wannan box din guda uku nan ka daddana su dan sama talla sai ka dan kalli talla. Ka gane? Yanzu wannan ga kadin ga balance din shi nan guda 61 61.2. So nan za ka dan ganin balance ɗinka. Kun gane? So kowa ya kokari ka dage. Ba ka bukata ka sa kusis. Ba sai kin je kin sai da kayan dakin ki ba. Ba sai ka je ka sai da ilinka ko gonarka ko motarka ba a'a. Kyauta ne tara in kin tara to zan ga miki da zaki cire dalaki kuma ki canza ta dawo zuwa naira. Bukata ka sa kuɗi. Ba ki bukata ki sai da kayan aikin ki ko gadanki ko wani kujera a'a kyauta ne. Kun gane?